Cakwakiya wannan wani gidan zoo ne wanda babu dabbobi a cikin shi, mutane ne suke sa kayan dabbobin a ciki sannan su shiga su dinga yin acting kaman dabbobin gaske ne. Wani zai sa kayan biya, wani gwaggon biri, wani zaki, haka za a ba kowa position din da zai tsaya, sannan kowa da mic a kunnen shi za a dinga ba su umarnin abubuwan da za su yi. To sai ga mutane nan sun zo masu kallon namun daji, wannan dabbar dai da suka gani bata burge su ba, haka yasa suka motsa suka tafi kallon zaki, shi kuma zaki gashi nan ya tsaya yana ta kallon su ya musu ƙuri. To yaran nan suna so su ga bayan zaki, sai suka yi maza suka dawo ta baya don su ga zakin nan. To amma da suka dan juya sai maza ya juyo da fuskar shi saboda za su gane duwawun shi na mutum ne. Haka dai suka haƙura suka tafi kallon biya, shi kuma biya din nan saboda tsohon mutum ne ya sa kayan shi sai ya buya a bayan dutse yana tsoro. To sai wannan mai bada umarnin ya ce mishi ya maza ya fito saboda kai yaran nan su jawo shi fa su tafi. To haka dai ya fara fitowa a tsorace yana tafiya. To sai a cikin yaran nan ya fara tunani wai ta za a ce wannan irin biya din wadda take zama a cikin kankara ta zauna a cikin wannan zafin. To sai aka zo gurin raƙumin dawa, mai gidan zoo din nan ba shi da kuɗin da zai iya yin fake din raƙumin dawa, sai ya ɗauko kan raƙumin dawan yana nuna musu. Yaran nan sun yi tunanin na gaske ne suna jin daɗi, shi kuma wannan tsohon da ya sa kayan biya ya ce gaskiya ya gaji ba zai iya ba. To sai wannan mai gidan zoo din ya sa kayan biya din nan da kanshi ya shigo gurin nan, sai kawai wani ya jefo mai lemon coca-cola, sai ya fahimci cewa an jefo mishi wani abu, yana dubawa kwa sai ya gano wannan lemon coca-cola, ya ɗauko shi ya buɗe lemon nan ya tuttuɗe shi a bakin shi. Aiko abin nan ya burge mutanen nan sosai cewa biya tana shan lemo, haka suka zo da wayoyi suna ta ɗaukar bidiyon wannan biya din tana shan lemo. Aiko haka mutane suka fara zuwa gidan zoo din nan sosai saboda su dinga kallon wannan biya din tana shan lemo, domin abin mamaki ne a ga biya tana shan lemo. To sai ga kawo gwaggon biri nan ya zo shi ma ana harkan nan da shi, ya ɗauki lemon nan yana ta watsa shi sama, mutane abin yana burge su, haka suka yi ta tururuwa zuwa gidan zoo din nan saboda kallon waɗannan abubuwa. Duk mai gidan zoo tattalin arziki ya ƙara, ana ta shagali. Wata rana ko sai aka samu matsala, wannan raƙumin dawan ya fito waje mutane suna ganin shi. Aiko sai aka yi dace wani mai gidan zoo shi ma ya kawo ziyara wannan gidan zoo din, sai ya zo ya kalubalanci mai wannan gidan zoo din akan suna sa mutane biya din da ba na gaske bane ba. Sai ya zo yana so ya nuna mutane cewa wannan biya din fa ba na gaske bane, cutar ku akai. Ashe an samu matsala, wani ya kawo musu biya na gaske sun saka shi, suna ta kokarin fahimtar da shi amma shi yana so ya gaya musu cewa ba na gaske bane ba. Haka biya din nan ta zo ta yi kace-kace da shi, Allah da ya taimake shi ya mata ƙaryar mutuwa ya ɗauke numfashinsa, sai biya din nan ta yi tunanin ya mutu, haka ta rabu da shi. Sai shi kuma wannan mai gidan zoo din yana so ya taimake shi saboda mutumin kirki ne, sai ya sa kayan biya din nan ya zo ya ɗauke hankalin wannan biya din, ta rabu da mutumin nan aka samu aka fitar da shi. To sai dai shi an samu matsala, biya din nan ta kawo mishi hari, haka biya din nan ta yaga da kayan nan da ya sa na biya, sannan ya samu da ya lallaba a guje samu ya fita. Biya din nan ta biyo shi amma kofa ta rufe. Me kuke tunani idan a ce gidan zoo din nan a Najeriya yake? Ku sa mana a comment section.